حتى من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. معنى
tsoron Allah, azzaru ta ala da ta rabu wani cikin kuma buga magana ne kawo magana ila a wani kufa da ya magana ta halin da a tsaye. Allahi ya suke tsammanin annama ya mutu cewa abin da Allah ke ba su nan ruhun ke gaba ce min haka duka tantuna cikin jahilci game da wannan wahayi wala kuma amalu min dun da tusna da wani aiki da suke aka tawaye da ban ba wanda aka tabbata cewa mun ne suna yi ba ba a da aiki suke yi aiki ba da kuma na wuce ne ba sai kuma yace hatta idza akhadna mustawfihim bil adab idza zama cikin wannan mummunan aikin hatta idza akadna mutarafihim bil adab hal lokacin da muka kama mawadatan su masu jin dadin cikin shugabannin su muka kama shugabannin bil adab kuma su azaba fi duniya anan duniya birkatar da muka kashe su suna gani to a lokacin idza kuma ya jaru sai su kama wato harguwa kuma na suke cewa wato suna neman agaji la taj'u al yawma innakum minna kakwai kuwa a yau dandama a taimake ku na kurmin lalatun sarlallai ku wato ba waɗanda ake taimako ne ba gare wajenmu wato ku a wajenmu yau ba waɗanda ake taimaka ne ba mai taimakon ku sai kuma ya ce komawa akan dugadiganku kakari wasu kuna koma da baya da baya da kuma kun ji an faɗi kakar littafin Allah an faɗa da zuciyarku bai so sai kuma koma da baya da baya ku kudu sai kuma yace mustakbirina bihi sami'an tasjud sai kuna girman kai kuna alfahari game da wannan littafin dinnan ko wato abin nan kuna alfahari kuna masu girman kai ai yastakhiruna kuna alfahari bihi da shi bil kuna alfahari da cewa ku abin nan ga dakin Ka'aba ko ba ko ba ku musulunta ba ai wahala ku ya ka cewa dakin Ka'aba ma ya yi ku shiga aljanna haka suke yi ko ala annakum wato suna masu gadin harami banda sauran mutane su a ganin su haka ne sabi da wato kuna hira tajirin kuna daura cewa magana Allah wannan shi ya kai ku ga wannan haraka أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول شيء باصل أكل إذا وانا جيتا في القرآن أنا كانت تجيس أن سمع سجيل ده مقادة تجي في توا أي با يعني كان هناك شيء مقادة تقادة كون وعطو القرآن إننا يلا قولة كسكير مزار الله صلى الله عليه وسلم shin ba sa la'akari la'akari da wannan littafin alqur'ani da ake karanta musu an ga akum ma lam yati aba'ahum al-awwalin shin ko wani abin da bai je wa ubannin su da farko bane ya zo musu saboda haka fa mai rauna bai sata rusul amra a gariban ka ai ko manzo wani abu ne sabo lam tasma ba su lam tasma ba ta baje ba ai suna da labarin cewa ko da su al'ummai Allah ya aika musu manzanni sun kare ta manzanni Allah ya haraka su saboda haka ba sabon abu ba sai kuma ya ce am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkirun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce musu shi annabin Allah ne Allah ne ya aiko shi wato sun yarda da shi sun san shi da gaskiya sun san shi da riƙon amana sun san shi da tawali'u sun san shi da zumunci su da kansu suke ɗauko a jiya su bashi yana ɗan ƙarfi inda ka ɗauko ka bashi duk shekarun da ajiya ne haka da za ka zo ka karɓi kayan ka وأنه في نهاية الأمانة صنصا شيئا كي مقرى وجنريك وعمريك أمانة وصرك إذا كسكيا
to in haka ne fa kai fa kazzabu da biso tare tashi sai kuma yace an yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa akthahum lil haqqi karihun an yaquluna bihi jinna shi ko ran ce manzo su ma lokaci ne shi da su da shi ba wato Allah na fadi din tunanin su din abin suke fadi ko sai ba an yi kuluna da hijira shi ko za su ce shi mawukaci ne an yi a cikin nuna fi hijira su sa su kudare a kira cewa shi mawukaci ne ba kuwa da zai hamada ko ana inda a ranar da ya yi sana haukan nan ita ta sa shi ce Allah ne ya aiko shi ba a ba a yi zafa su don wannan harin su kwarta ce ba ta ce magana ce da ana mu saboda su kano ya alamuna annahu a aƙallu nasiya sun san cewa ya fi kowa a hankali cikinsu bal aha ja'ahum bil haqq ya da ya kawo musu da gaskiya shine alqur'ani almustaqbilun ala tawhid wanda qur'anin nan ya tattara akan kira zuwa ga tauhidi wa shara'il islam ko da shuru'in musulunci su bar dokokin gumaka fa fara'aytum lat wal uzza wa manat ath-thalithata al-ukhra duk abasu da kubal da suwa dai ne abasu adawa ga Allah wa aktharukum lil haqq karun kuma ya mafi yawan su masu kin gaskiya ne la yuhibbuna hada basa son gaskiya sai kuma yace ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون ولو اتبع الحق أهواءهم دا شيء قرآن النن زي زوي بيصن زوج يسو قرآن سيدي أبيش قرآن دا جمسن زوج يقوى walaw ittaba al-haqqu aw amdace qur'anin nan wato zai zo ya bison jujjan su bi an jaa bima yad'una hu min ash-shariki min ash-shariki wal walad lillahi ta'ala an zalika qur'ani ya tawo yace Allah yana da da guma ka kon su cecce bauta musu da haka zai faru na fasadati samawati al-ardu wallahi da sama da kasa sun rugurguje sun fita daga cikin tsarin su sama dan da Allah ya sakuta su sun ta fada kan mutane bal ja'ahum bil haqqi aha wato ya da ko abin nan la fasadati wa man fihi da wanda ke cikin sama da kasa wato da sun lalace kharajat an zami ma da sun kauci da sun fita daga tsarin su da ake gani yanzu ko bal ataynahum bi dhikri aha su je musu irin mutane ne wadanda ba su da hankali mun taho musu da abin da zai daukaka su shine alqur'ani da domin duk mai shiga musulunci nan sai ya koyi karatu alqur'ani kuwa larabcin nan kuma yaren su ne ka gani annabin nan dan uwan su ne qur'anin kuma ya zo da yaren su mai koyon addini sai ya koyi yaren ko to kaga sai cikin duri akwa dauka mutum da ayan dauka ku duka atainakum bi dhikrihim man taho musu da abin da zai daukaka su ne shine alqur'ani fa hum an dhikrihim waridu amma su sai suka san suna juyawa wannan abin da dauka su nan suna juyawa sa baya أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين لو وجه من ذا الله صلى الله عليه وسلم أم تسألهم خرج شيء وكانت تنبيه صلى الله عليه وسلم أكو وانا مسلنش لك رسول ذا شيء وكانت فادي شكا مسلنش نسيا كاورا وي كما يتبع سبع لمن جديد من سوزي مسلنش لك كاورا وي كاورا وي كاورا وي ya kawo me kuma ya kawo kudi kala tun malamin da wani zo zai musulunci shi sai ya kawo rago to malamin barawo ne an ce idan limami na khutba a masallaci ranar juma'a sai wani ya taho ya ce liman shigar da ni musulunci in liman ya ce to bari in karasa khutba sannan to liman ya zama kafiri domin ya yadda wannan ya ta zama cikin kafirci sai ya gama khutba an ce ar-riba bil kufri kufrun saboda haka da mutum ya ce yana son mutum musulunci sai a shiga da shi musulunci kuma ba a karɓa koko masu cewa a kawo rago ba malaman gaskiya ba ne ko kare ne an tasalu mu karshe shin ko ka tambaye su wata ijara ne alama ce ta kun bihim da imani kan wannan wa'azi da ka zo kake musu na nasu yi imani da qur'ani ka tambaye su baka lada ne saboda haka su ganin ladan ta yi musu yawa ba su yi wannan kudin fa kharaju rabbika kharu ai ladan da ubangijin ka ya tanadar ma wato kairu ya fi duk abin da za a baka ko
wa huwa khairu razqin Allah shine fiyayyen mai arzutawa sai kuma yace wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim wa innaka Allah yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa innaka kuma lallai kai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam latad'uhum wallahi kana kiran su ne ila siratin mustaqim zuwa ga hanyar Allah mai kakkiya addinin Islam zuwa ga addinin musulunci su bi hanyar tiryar tiryar su shiga aljanna su samu kansu da Allah Malam, mana yang nak tumbang ini sih?